idan ka yi sujada ba tare da lalurar da ta hana ka ɗora hannu ba, sai ka kuma ka yi sujada akan hannu ɗaya, ba wai ciwo bane a hannun, ba wani abu bane, to wannan sallah ba ta yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ai yayi sallah yana rike da umama, amma idan ya zo ruku'u da sujada ai ajiye ta yake yi, sai ya rike, sai ya yi sujada cikakkiya ya yi ruku'u. To haka ne mutum idan zai yi sai ya ajiye yaron a gefe. Kana iya sa idan yaro kana jin tsoron zai gudu ne ko wani abu, za ka isa shi a tsakankanin hannunka sai ka matse shi haka, amma dai hannayenka dole ka dora a ƙasa. Lalurar da za ta iya hana ka ka dora wannan to ita ce idan baka da hannu ko kuma hannun akwai ciwo wanda ba zai yiwu ba. Amma ba haka ba, don dalilin yaro bai kai lalurar da mutum zai sujada har ya gama ba. Amma idan mutum ya rike sai ya yi sujada, daga baya yaron zai tafi sai ya dan rike shi sai ya sake yi, wannan babu laifi. Abinda muka ce shine ya kai gwargwadon da ka dora har za ka iya ce subhana rabbiyal a'la, to sauran kuma sai ka riƙe abin, wannan babu laifi.